kasance tare da Kunya Media domin samun sahihan labarai na abin da ke wakana a wurin naɗi wanda santiracin Kano Alhaji Ali Aminu Ado Bayero hakimin Kunya yake gabatarwa, inda za a yi naɗe-naɗen gargajiya na sarautu daban-daban, inda za a naɗa sarautun gargajiya inda za a naɗa Alhaji Abubakar Garba Ibrahim a matsayin Galadima Kunya, Alhaji Sunusi Adam a matsayin Garba, inda za a naɗa Sabeya Muhammad Wada Abubakar a matsayin Suroman Kunya. Sannan kuma akwai Alhaji Isaku Ibrahim da za a naɗa shi a matsayin Wazirin Kunya. Fatan Allah ya mai da kowa yana jin tsoro. Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncin da Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abin da muka faɗa na ba daidai ba, Allah ya yafe mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lafiya. Wa al'ummar mu fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.